قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد. رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. barkamu da saduwa a wannan yammaci na juma'a wanda ya dace da 7 ga watan ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga makka zuwa madina, wanda kuma shine yammaci na 29 ga watan tara shekara ta 2006 miladiya. jiya idan ba a manta ba mun tike a ƙarshen suratul anfal, yau kuma za mu tashi farkon suratul tauba. ana kiranta suratu tauba sannan kuma ana kiranta suratu bara'a. hadisi ya tabbata cikin sahihul bukhari daga sa'id bin jubair yace qultu li ibn abbas suratu tauba, na tambayi abdullahi dan abbas nace haka za a kiraye ta suratu tauba? qal abdullahi dan abbas yace at-taubatu hiya al-fadihatu, ai suratu tauba ita ce mai tonan asiri, mai tonan silili game da munafukai. ma zalat tanzilu wa minhum hatta zannu annaha lam tubqi ahadan minhum illa dhukira fiha. bata gushe ba tana saukar da wa minhum har sai da aka yi tsammanin ba daya daga cikin munafukai da zai saura sai ta ambace shi. qala yace qultu suratul anfal, yace to kuma haka zan ce suratul anfal ita kuma menene alakarta ko menene labarinta ko menene ke cikinta? sai yace nazalat fi badrin, ita suratul anfal ta sauka dangane da yakin badar. sa'id ibn jubair ce na sake cewa da shi suratul hashri, yana nufin ita kuma suratul hashri fa menene labarin saukarta? sai yace nazalat fi banin nadir, ta sauka dangane da lamarin banu nadir, wato wata kabila daga cikin kabilun yahudawa da suke makwabtaka da manzo sallallahu alaihi wasallam a zamansa na madina. da haka dai suratu tauba ana kiranta suratu tauba, baya ga haka kuma ana kiranta suratu bara'a saboda akwai hadisi cikin sahih bukhari da aka karbo daga albara ibn azib, Allah shi kare da a gare shi, yace karshen aya da ta sauka a cikin alqur'ani yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, amma karshen sura ta sauka sai yace suratu bara'a a madadin yace suratu tauba. kaga hadisin abdullahi dan abbas suratu tauba, ga hadisin albara ibn azib suratu bara'a, wanda ke nuna a iya kiranta suratu tauba, a iya kiranta suratu bara'a. dukkan waɗannan sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkanin riwayoyin hadisin su kuma suna cikin bukhari waɗanda suka nuna haka. haka an samu riwayar wani hadisin daban a cikin littafin abu ubayd na ulumul qur'an wanda aka karbo daga huzaifa ibn al-yaman, yace yusammunaha suratul tauba, suna ambatanta da suna suratul tauba wa hiya suratul azab, amma ya dace su kira ta da suna suratul azab, wato sura da take dauke da labarin azaba ga waɗanda suka cancanta a yi musu azaba. a takaice dai ka iya kiranta suratul tauba, suratul bara'a, suratul azab, ko ka ce al-fadhiha. al-fadhiha sai zanto sifa ce ba suna bane ba, amma at-tauba suna ne ba sifa ba, haka bara'a suna ne ba sifa ba, amma al-fadhiha wannan ya zama sifa ce ba suna ba. kun san bambanci da ke tsakanin suna kuma da sifa. to malamai sun yi sabani me yasa aka bude ta ba bismillah, dan haka ta zo ta sha bamban da sauran surorin alqur'ani mai girma. an bude ta babu bismillah saboda me? waɗansu malaman kamar yadda aka ruwaito daga Ali bin Abi Talib da kuma Sa'id ibn Uyayna cikin tabi'ai suka ce ai basmala ta kunshi rahama, ta kunshi wani nau'i na aminci, ita ko suratul tauba ba ta dauke da rahama game da kafirai, da haka bata dace a bude ta da basmala ba. wannan shine dalilin. amma akwai riwaya kuma da ta nuna cewa lokacin da aka saukar da suratul anfal aka tike, sai kuma aka kawo suratul bara'a a dunkule, sai manzon Allah ya sa marubuta suka rubuta su kusa da juna, bai yi umarni a sanya basmala ba,
da haka sai sahabbai suka yi sabani, waɗansu suka ce da al-anfal da suratu bara'a abu ɗaya ne, da haka sai ba su bar basmala ba. Waɗansu suka ce a'a surori ne daban-daban, al-anfal tana cin gashin kanta, suratu bara'a tana cin gashin kanta. Da haka da suka tashi rubuta Qur'ani a lokacin Usman dan Affan sai suka bar fili gwargwadon yadda a iya rubuta basmala in ana so, amma kuma ba su rubuta ba. Kai mai ra'ayin cewa sura ce mai zaman kanta ka iya sa basmala, ko masu fahimtar cewa sura ce guda ɗaya al-anfal da bara'a, wannan filin kenan kamar ƙarshen aya ne zaka shiga wata aya. Amma a takaice dai abin da yake dai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai karanta ta da basmala ba, ya karantar da sahabbai an ji, bai kuma taɓa yin basmala a farkonta ba. Shikenan wannan shine hujja. Duk wani dalili da za a bar daga cikin dalilai nemo shi ne don ya ƙara fito da abu fili, amma dai a aikace manzon Allah bai yi basmala ba. Muna roƙon ubangiji ta Allah ya fahimtar da mu ayoyinta daidai, ba mu ikon aiki da su. Me Allah ce? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. لفظ براءة waɗansu suka ce mubtada ne, amma me yasa za a yi mubtada da kalmar da take nakira ce, wadda ga ka'idar larabci bayan da za a yi nakira ta zanto mubtada, wala yajuzu libtida bin nakira ma lam tufit ka inda zaidin namira, kamar da ibnu malik ya faɗa. Suka ce idan nakira ta zanto mausufa an siffanta ta, to shikenan bara'atun ka'inatun min Allah wa rasulihi, bara'a ce ma'ana barranta kasantacciya min Allah wa rasulihi daga Allah da manzansa, ila allazina ahadtum min al-mushrikin, zuwa ga waɗanda kuka ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da su cikin mushrikai. Ma'ana ko isar musu da sakon cewa Allah ya barranta daga gare su, manzan Allah ya barranta ga barin su. Dama lafazin bara'a din abin da yake nufi wato ihlalul ismati, kwance dukkan wani aminci ko zaman lafiya tsakaninka da mutum. Da ka ce na barranta daga gare ka, ma'ana kana nufin ne da kai babu taimakekeniya da juna, babu zaman lafiya da juna. To shine saƙon da Allah ya saukar a farkon wannan sura a sanar da mushrikai. Bara'atun min Allah wa rasulihi, bara'atun min Allah wa rasulihi ila allazina ahadtum min al-mushrikin, barranta daga Allah, barranta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ila allazina ahadtum, zuwa ga waɗanda kuka ƙulla yarjejeniyan zaman lafiya da su, min al-mushrikin, cikin mushrikai, cewa daga lokacin da wannan sura ta sauka wannan yarjejeniya ta ƙare, ta yanke, babu ku babu su. Kun fahimta ai? Ila allazina ahadtum min al-mushrikin fasihu fil ardi, ku ce da su ku yi tafiya a ban kasa. As-siyahatu fil ardi shine as-sayru fil ardi, kaiwa da komowa a cikin kasa. Fasihu fil ardi, ku kai ku komo a cikin kasa. Tafiyar sada zumunci, tafiyar kasuwanci, kowace irin tafiya. 4 ashhurin, nan da wata 4 kawai aka yi muku jinkiri. An gane ku? Fasihu fil ardi 4 ashhurin, an ba ku dama na kaiwa da komowa har tsawon wata 4. Amma da wannan wata 4 sun riga sun kare, to wannan bara'a ta fara aiki. A duk inda musulmi suka gan ku ya halatta su yaƙe ku. Yanzu an ba ku rara na wata 4, ku kai ku komo duk inda kuke so, duk inda kuke son ku je ku dawo, kasuwanci ko sada zumunci. Amma da zaran wata 4 ta kare, to shikenan an riga an ba ku deadline, daga wannan lokacin a iya kai muku farmaki, a iya yakar ku. To wannan wata 4 daga wani lokaci za su fara? Waɗansu malamai suka ce su ne Shawwal da Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram. To amma kuma lokacin saukar ayar wato bayan Shawwal din ya riga ya wuce ne. Amma zance da yafi inganci shine a'a, wannan wata 4 lissafin su zai fara ne daga ranar 10 ga watan Zulhijja. 10 ga watan Zulhijja, kaga daga lokacin ka kidaya wata 4, to shikenan 10 ga watan Zulhijja ragowar kwana 20 din cikin sa, sannan ga Al-Muharram, ga Safar, ga Rabiul Awwal, wato kenan daga 10 ga watan Zulhijja
zuwa 10 ga watan Rabi'u Thani na shekarar da surar ta sauka. 10 ga watan Zulhijja zuwa nawa? 10 ga watan Rabi'u Thani. In ka lissafa shi ne zai baka mai wata 4. Shine fasihu fil ardi 4 ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillahi, kuma ku sani ku din ba ku isa ku tsere ma ubangiji ba za ku iya fita karkashin ikonsa da kudurarsa da iradarsa ba. wa anna allaha mukhzil kafirin, kuma ku sani cewa lalle ubangiji ta'ala zai kunyata kafirai, zai kaskantar da su. sai aya ta gaba ta ce mai وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إمام الترمذي يروي حديثي لك عبد الله بن عباس الله شكال يدعى قريشي يتي بعث النبي صلى الله عليه وآله وسلم أبا بكر وأمره أن ينادي بهؤلاء الكلمات. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sayyidina Abubakar ya zama shine amirul hajji a wata shekara, kuma idan ya je yayi kira da babban murya a tsakankanin mutane da waɗannan kalmomi kowa ya ji, da mummuni da wanda ba mummuni ba. Kar ku manta a wannan lokacin musulmai sukan je su yi dawafi ga su ga kafirai, musulmai na tauhidi, kafirai suna shirka a cakuɗe. sai aka aika da sayyidina Abubakar dan ya je ya shelanta waɗannan kalmomi guda 4. Summa atba'ahu aliyan, bayan ya riga yayi gaba sai kuma ya bi shi da Ali bin Abi Talib. Fa baina Abu Bakrin fi ba'd at-tariq, yayin da sayyidina Abubakar ke wani sashi na hanya kafin ya karasa Makka, idh sami'a rugha'a naqati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-qaswa, sai ya ji ƙara ko kukan taguwar annabi da ake kira da suna alƙaswa, tunda ya san taguwar annabi ce da yake yawan hawanta, ta matar raƙumi da yake yawan hawa, da ya ji kukan zai iya ganewa. sai ji ƙara ko ƙogin wannan taguwa din. Me ya faru? Fa kharaja Abubakarin fazi'an, sai sayyidina Abubakar ya fito daga inda yake zaune a firgice, a tsorace. Fa dhanna annahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayi tsammanin annabi ya biyo shi ne da kansa. Idan annabi ya tura ka kuma kafin ka je wurin aiken kuma ya taho da kansa, wannan yana nuna mai rashin yadda da aiken kenan. Shine abin da ya razanar da Abubakar, tunda ya ji karan tagowar ya dauka annabi ne ya taho da kansa. Fa idza huwa aliyu, sai ga Ali bin Abi Talib ne akan taguwar da annabi ke hawa. To wannan na nuna kuma falalar Ali bin Abi Talib ya samu dama ya hawo abin hawan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kai ko gwamnan garin nan ya turo mota a dauke ka ya ce ka zauna a daidai wurin zaman sa, ya zaka ji? Sai kanka ya danyi. Amma taguwar annabi kuma wace motar gwamna, wani dokin sarki, wani jirgi na shugaban kasa ya kai matsayin taguwar annabi? Babu wannan. Ma'ana Aliyu ya samu falala dan ya zauna inda annabi ke zama. Wannan na nuna falalar Aliyu bin Abi Talib, Allah shi kare da a gare shi. Fa dafa'a ilaihi kitaba rasulillah, yana zuwa sai ya mika masa takarda daga wajen annabi cewa karbi. Ina fatan kun fahimta. Wa amara aliyan an yunadi bi haula'il kalimat, wato takaddar abinda ta kunsa. Kai Abubakar, aikin da aka yi maka ba a fasa ba, amma an turo Aliyu ku tafi tare dan ku yi wannan aikin tare da juna, ku faɗi waɗannan kalmomi idan kun je Makka kowa ya ji. Fantalaka fa hajja, sai suka tafi suka yi aikin haji. Fa qama aliyun ayyamat tashrik, Ali bin Abi Talib ya tashi tsaye a kwanakin da ake kira ayyamut tashrik. Waɗanne ne ayyamut tashrik? Su ne 11 da 12 da 13 ga wata, su ne ayyamut tashrik. Su ne kuma al-ayyamul ma'dudat, wa zkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tusharun. To kawo kwanaki ne wanda kowa yana Mina, ba wanda yake da ragowar wani abu da zai a Makka in ba wanda ya jinkirin tawaful ifada ba. Kaga sakon zai fi isa a wannan kwanaki. Ali bin Abi Talib ya tashi a waɗannan kwanaki, fanada yayi kira da babban murya, yace zimmatullahi wa rasulihi bari'atun min kulli mushrik. Alƙawalin Allah da alƙawalin manzon Allah ya yanke daga kowane mushriki. Duk wani wanda da
yayi alƙawari tsakanin shi da manzon Allah na tsagaita wutar yaki, daga yau an riga an yanke wannan. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, kuna da dama ku yi tafiya a ban kasa ku kai ku komo har tsawon wata 4, amma daga wannan wata 4 sun wuce fito ku sani daga yau la yahujjanna ba'da al-ami mushrik, daga wannan shekarar ba wani mushriki da zai sake zuwa aikin hajji sai mai tauhidi, sai wanda zai ce labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Bayan ko da mushrikan maka sukan ce labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Wai baka da abokin tarayya sai wani abokin tarayyar da dama naka ne, kai kake mallakarsa da abin da ya mallaka, to shi ma abokin kaga wannan shirka kenan. Daga wannan aka ce a'a, daga wannan shekarar ba wanda zai sake yin wannan labbaika din irin ta shirka, sai ta tauhidi tsantsa. Wala yatufanna bil baiti uryanun, kada wanda ya sake zuwa ya dawafi a ɗakin Allah tsirara, kowa sai da tufafi a jikinsa. Da ko suna zuwa su yi dawafi tsirara, wai hujjar su ita ce bai kamata ba ka zagaye ɗakin Allah da tufafin da ka sabawa Allah da su. Ka ji dan Allah yadda shedan ya kawata musu kenan, wai tufafin da kai sabo da su to kuma sai ka zo ka zagaye ɗakin Allah da su, bai halatta ba. Wannan fa mutanen Makka suka kiro wannan, duk wani balarabe da ya zo daga wajen Makka sai a ce masa ai tufafin ka kai sabo da su, bai halatta kai dawafi ba, sai dai ka biya kuɗin haya su baka tufafi na haya nasu wanda zaka yi dawafi da su. In ko baka da kuɗin da zaka ɗauki haya na tufafin yan Makka, to sai ka cire tufafin ka yi dawafi tsirara. Ka ji dan Allah kawata wa shedan kenan. To Ali bin Abi Talib yace sako na biyu kenan, kar wanda ya saki kewaye ɗakin Allah yana tsirara. Wala yadkhul aljannata illa mu'min, ba fa wanda zai shiga aljanna sai mummuni tsantsa. Haka manzon Allah ya aiko mu faɗa. Wa kana aliyun yunadi, aliyu yana kira da babban murya yana faɗin waɗannan kalmomi. Fa idza ayya, idan ya gaji qama abubakarin fanada biha, sai abubakar ya tashi yayi, idan abubakar ya gaji sai aliyu ya tashi yayi, idan wannan ya gaji, haka suke bayayya da juna. Wato dan a isarwa da mutane saƙon da ake nufi su ji. Ubangiji ya ce wa adhanun minallahi wa rasulihi, wa adhanun minallahi, shela daga Allah, wa rasulihi da manzansa, sanarwa daga Allah da manzansa. Domin lafazin adhan masdari ne, waɗansu suka ce ismul masdar ne na azana yu'azzinu azanan, wato azana yu'azzinu azanan. Waɗanda suka ce ba su yadda ba da kasancewarsa masdar, suka ce in an ce fa'ala aka ce yufa'ilu, to lalle idan an zo masdari sai dai a ce at-taf'il. Wa kenan fassara sai a ce yufassiru, sai a ce me tafsir kenan, kaga taf'il kenan. Haka suka ce, amma a ce azzana yu'azzinu azanan, to amma sun manta akwai shi a larabci, akwai bayyana yubayyinu bayanan, akwai tallaqa yutalliqu talaqan, akwai sallama yusallimu salaman, akwai kallama yukallimu kalaman. Da haka azan ya zama masdarin kenan. Azzana yu'azzinu azanan, azan shine i'lam, sanarwa ta musamman, minallahi wa rasulihi, daga Allah da manzansa, ilan nasi, zuwa ga dukkan mutane, yawmal hajjil akbari, a ranar haji mafi girma. Malaman tafsiri sun yi sabani wacce ce ranar haji mafi girma. Waɗansu suka ce ita ce ranar arfa, 9 ga watan zulhijja, domin a wannan ranar ake yin wato abin nan tsayuwa a arfa, wanda tsayuwa a arfa shine rukuni mafi girma cikin rukunan aikin haji. Har manzo Allah ce alhajju arafa, ba wani abu ne aikin haji shine tsayuwan arfa, abin nufi shine mafi girman bangarori na aikin haji, tsayuwar arfa. Waɗansu malamai suka ce a'a, yawmul hajjil akbari shine yawmun nahari, ranar 10 ga wata, domin ranar 10 ga wata a ranar ake yin ayyuka guda 4. Aiki na farko jifa na jamratul aqaba, aiki na biyu yanka dabba, aiki na 3 aski, aiki na 4 tawaful ifada. Abubuwan da ake a wannan yinin guda 4 ba za ka hada su ba da abin da ake a ranar 9 ga wata guda 1. Sannan idan kun ce tsayuwar arfa ake nufi, an ce yawmal hajjil akbari, wanda falalar tana tabbata ne ga yawm, wato yini daga hudowar rana zuwa faduwarta, wanda tsayuwar arfa kuma duk malamai sun yarda cewa idan ka rasa arfa a yinin arfa da rana, sai ka je filin arfa bayan sallan magrib, ka zauna har rabin dare, kuma ka taho Muzdalifa ka kwana, aikin hajjin ka yayi. Ba lalle bane sai inda rana ka tsaya, in ka tsaya da daddare ma a wannan yinin, in ka tsaya da daddare tsayuwar ta yi. Ina fata an fahimta. Wanda kuma ana maganan yawm ne, wanda in kun ce yawmul hajjil akbar ana nufin ranan
arfa to kenan duk wanda ya tsayawan arfa a wani bangare na dare ba rana ba tsayawan arfarsa ba ta yi ba. don haka dai yawmul hajjil akbar shine yaushe ranan 10 ga wata, ranan sallar layya, ranan babbar sallah, don shine yawmul hajjil akbari. Malamai suka ce amma an ambace shi da suna alhajjul akbari dan a bambanta shi da umara ta zama alhajjul asgar, aikin haji kuma ya zama alhajjul akbar. to wannan shine bambancin, shi yasa aka kawo sifa ta al-akbar. wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nasi yawmal hajjil akbari. A karanta wannan sanarwa daga Allah da manzansa, sanarwa ta bara'atun min Allah wa rasulihi. An gane ko? ila alladhina ahadtum min al-mushrikin fasihu fil ardi 4 ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allah mukhzil kafirin. wannan ka'idojin wannan bara'a din a karanta ta a sanar da mutane a ranan babban aikin haji, wato ranan 10 ga wata zuwa abin da ya biyo baya. Shi yasa a aikace makaranta cikin hadisi, wato Salih bin Abi Talib a ayyamut tashrik sun rinka yi, ma'ana sun fara kenan tun daga yaushe yawmal hajjil akbari suka ci gaba har ayyamut tashrik guda 3 duk suna bada wannan sanarwar. shine wa azanu min Allah wa rasulihi ila an-nas yawmal hajjil akbari anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu. Lalle ubangiji ta'ala ya barranta daga mushrikai ba shi ba su, wa rasuluhu haka manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya barranta daga mushrikai babu shi babu su. Fa in tubtum fa huwa khairul lakum. Ya ku masu shirka da bautar wani Allah, idan kun tuba to shi yafi alkhairi a gare ku. Wa in tawallaitum, in kuka juya baya an yi muku wa'azi kuka kiji, fa'lamu annakum ghairu mu'jizillah, ku sani cewa ku din ba ku isa ku gajiyar da ubangiji ba ku isa ku kubuce wa Allah ba, duk inda za ku je wato ainihin Allah na iya riskar ku. Wa bashiril ladina kafaru bi azabin alim, kayi bushara ga waɗanda suka kafarta wato da azaba wadda take mai radadi, cewa wato ainihin azaba mai radadi tana nan tana jiran su. Sai Allah ya ce إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. wancan hukunci da aka ce bara'a daga Allah da manzansa, ma'ana yanke yarjejeniya ta zaman lafiya daga Allah da manzansa zuwa ga waɗanda suke masu shirka, wannan ta shafi kowa da kowa sai waɗanda aka togace a wannan aya. Allah ce illal ladzina ahadtum minal mushrikin, sai waɗanda kuka ƙulla yarjejeniya da su cikin mushrikai, summa lam yanqusukum shay'an, sannan kuma ba su tawaye muku komai na ka'idoji da sharuɗan yarjejeniya ba. Duk abin da ya shafi ka'ida da sharaɗi na yarjejeniya sun cika shi. Sannan walam yuzahiru alaikum ahadan, ba su taimaki wani a kanku ba don ya yaƙe ku. To irin waɗannan fa'atimmu ilaihim ahadahum, ku cika musu alƙawalin da kuka yi da su ila muddatihim, zuwa lokacin da kuka ƙayyade musu. Inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son masu kiyaye dokokinsa. Wato kenan a nan gurin waɗannan an togace su an ce ban da su. Ku sani ya ƴan uwa musulmi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin rayuwarsa ya yi yaƙi da waɗansu daga cikin kafirai, ya ƙulla yarjejeniya da waɗansu daga cikin kafirai. Da haka sai kafirai suka zama kashi biyu, ko dai waɗanda ana yaƙi da su ko waɗanda an ƙulla yarjejeniya da su. Waɗanda aka ƙulla yarjejeniya da su su kuma sun zama kashi uku. Kashi na farko an ƙulla yarjejeniya da su mai ƙaramin zango wadda bata kai wata 4 ba. Kashi na biyu an ƙulla yarjejeniya da su mai dogon zango wadda ta wuce wata 4. Sannan kashi na uku wanda an ƙulla yarjejeniya da su sun tsare ba su warware alkawali ba, da kuma waɗanda an ƙulla yarjejeniya da su alamu sun nuna suna take-taken su warware yarjejeniyarsu. Dukan kafiran da aka ƙulla yarjejeniya da su mai gajeren zango wata 4 ko abin da bai kai wata 4 ba, to a nan gurin an bai annabi umarni ya ƙarasa musu ta isa wata 4. In ba ta kai wata 4 ba da ya ƙarasa musu ta zama
wata hudu fasihu fil ardi arba'ata ashhurin an ce an kada samu ku an ba ku kyautar ƙari zuwa wata hudu wanda kuma an kulle yarjejeniya da su ta wuce wata hudu to su kuma an dawo da ita ta dawo mai wata hudu waɗanda aka kulle yarjejeniya da su suka tsare dukkan ka'idojin babu wani alama na cewa za su karya ka'ida wannan an ce fa atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim waɗanda an kulle yarjejeniya da su amma akwai alamun za su warware alkawali suna take-taken su warware alkawali su ma an ce a dawo da alkawalin nasu da ya dawo nawa wata hudu ma'ana dai ayar gaba ɗaya sai ta kasa kafirai kashi biyu imma dai waɗanda za a ba su wata hudu sawa'un alkawalinsa ya kai wata hudu ko ya wuce wata hudu wannan imma kuma waɗanda za a cika musu lokacinsu shine waɗanda aka ga sun kiyaye ka'idojin yarjejeniya ta zaman lafiya ba su saba alkawali ba su taimaki wani akan ya yaƙe mu mummunai to sai a tsare musu lokacinsu wato bara'a da ta zo sai ta rage adadin waɗanda aka yi alkawali da su saboda me abin da ya sa kamar yadda malamai suka ce ita dai bara'a dama ta sauka ne bayan an dawo daga yakin tabuka akan hanyar dawowar annabi daga yakin tabuka wanda aka yi a shekara ta 6 bayan hijira to ka san munafukai sun rinka yada jita-jita wanda wannan jita-jita tasu ta cutar da masu raunin imani har suka rika tunanin ko sai da su bar addinin sannan ta karfafi duk wani kafiri da yake so ya yaki musulunci dan sun rinka ba da asiran musulmai sun rinka yada jita-jita da labarai na ƙarya wanda ba haka suke ba har sai kafiran da suke da alƙawali da annabi suka rika tunanin to bari mu ajiye alƙawalin mu ma mu yaƙe shi tunda mun ji a tabuka da ya je bai ji da daɗi ba a wuri kaza bai ji da daɗi ba mu ma bari mu je mu maimaita gawa suka rika tunanin su warware alƙawalin su to kafin su kai ga wannan sai Allah ya saukar da suratul tauba a faɗa musu cewa an ma yanke alƙawalin kafin su yanke wannan dan a baiwa annabi ƙwarin gwiwa wannan dan a karya lagon munafukai cewa ababen da kuke haɗawa na jita-jita in nufin ku zai raunana musulmi to musulmi yanzu suka samu ƙwarin gwiwa ina fata an fahimta sannan kafiran da suke son su warware alkawali in nufin ku hakan zai razanar da musulmai ba za su razana ba hasali ma ubangiji ta'ala ya ce su yanke tun ma kafin lokaci yayi tunda ku kuna son ku yanke kafin su yanke Allah ya saukar da aya ya yanke da kanshi sannan wani abu da suke sassauci a kai na rauni a da dan rauni ne yasa suka sassauci in ba haka ba ya zaka je ɗakin Ka'aba ɗakin da yafi kowanne girma kai kana tauhidi a gefen ka ga wani yana shirka kai kana kiran Allah wani na kiran gunki kuma a jikin ɗaki ɗaya sannan kai ka je da tufafi bisa ga ka'idar khudhu zinatakum inda kulli masjid wani ya je kuma yana dawafi tsirara kuma kuna yi tare to dan a nuna karfin musulunci da kwarjinin musulunci sai aka ce to daga wannan sassaucin da ake yi da duk an fasa yanzu za a yi musuluncin da karfinsa ko musulmai ku zo ma atainakum bi quwwa saboda haka aka saukar da wannan sura dan saboda ta warware waɗancan matsaloli da munafukai suke kokarin tayar da su da kuma waɗansu daga cikin kafirai suke kokarin yin amfani da dama dan cutar da musulmai da kuma yadda waɗansu masu raunin imani kuma suke ganin cewa kila abin ma ba zai yiwu ba sai aka saukar da surar dan ta bada ƙwarin gwiwa ta tsayar da mai ƙarfin imani akan ƙarfin imaninsa ina fatan kun fahimta to kenan sai aka yanke alkawali tsakanin kowa da kowa sai waɗanda an yadda sun cika ka'idojin alkawali illa allazina ahadtum min al-mushrikeena thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahadan fa atimmu ilayhim ahadahum ila muddatihim wannan ku cika musu alkawalin su ko ya kai shekara 2 ko ya kai shekara 3 wannan ba wata 4 ba kawai ku cika musu zuwa lokacin da ko ga abin nan amma sun kiyaye sharuɗa sannan ba su taimaki wani ya yake ku ba ko da su ba sa yakar ku to ba sa taimakon wani akan ya yake ku to wannan fa atimmu ilaihim ahadahum ila muddatihim inna allaha yuhibbul muttaqin lalle Allah yana son waɗanda suke kiyaye dokokinsa sai Allah ce idan salakal ashhurul hurum faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم فإذا سلخ الأشهر الحرم إذا وتني وأن دسك ما سو الفرما سكر جا سك شوتة فقتلوا المشركين حيث وجدتموهم to
to ku yaƙi masu shirka a duk inda kuka same su, wa khudhuhum ku kama su ku ribace su a matsayin fursunonin yaƙi, wahsuruhum ku kuntata musu ku sa su cikin kunci, wa qa'udu lahum kulla marsad ku zauna musu a duk inda wata madakata take dan kuna dakon su biyo ta wajen ku kama su. Amma fa in tabu, in ko sun tuba, wa aqamus salata sun tsayar da sallah, wa atawuz zakata sun bayar da zakka, fa khallu sabilahum, to shikenan sai ku kyale musu hanyar su kai su komo yadda kowa ke kaiwa ya komo tunda sun zo mummunai. Inna allaha ghafurur rahim, ubangiji ta'ala mai gafara ne sannan kuma mai jin kai ne. Malamai sun yi sabani dangane da al-ashhurul hurumu. Lafazin al-ashhur kun san dai jam'i ne na shahar, ashhur ala wazn af'ul wanda jam'i ne na qilla. Al-hurumu jam'i ne na haram wanda haram sifa ne mushabbaha. Al-hurum watanni masu alfarma, watanni masu daraja. Waɗansu malaman suka ce watanni masu daraja masu alfarma su ne waɗanda ambatansu zai zo nan gaba a cikin wata aya inda Allah ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Suka ce watannin wannan su ake nufi, wato zulqa'ida da zulhijja da almuharram da rajab su ne ake nufi. fa'izan salakhal ashhurul hurumu, idan watanni masu alfarma sun riga sun shuɗe, faqatulul mushrikina haythu wajadtumuhum, to duk inda kuka ga mushrikai ku yaƙe su. Amma waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, waɗannan watanni masu alfarma guda hudu, wato zulqa'ida, zulhijja da almuharram da rajab ba su ake nufi ba. Abinda dai ake nufi su ne dai waɗancan arba'atu ashhurin lil imhal, waɗancan watanni guda hudu da aka ce aiwa mutane jinkiri, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, waɗanda za su fara daga yawmal hajjil akbari ranar 10 ga watan zulhijja na shekara ta 7 bayan hijira, su ƙare zuwa nawa 10 ga watan rabi'u thani. Wannan su ake nufi. To wannan zancen kuma ya fi ƙarfi cikin zantukan malamai. Saboda me ya fi ƙarfi? Domin su yaƙin ayoyin, jerin ayoyin gaba ɗaya na magana akan abu ɗaya ne. Ta yaya za a kama waɗannan watanni guda hudu wanda kidarisu ya fara daga ranar 10 ga watan zulhijja ya ƙare zuwa ga 10 ga watan rabi'ul akhir, sannan kuma sai a koma waɗancan guda hudu, zulqa'da, zulhijja da almuharram da kuma rajab, waɗanda su kuma daban-daban ne. Lalle siyakin ayoyi, jerin ayoyin ya fi karfafar wannan zance na biyu cikin zantukan malamai da ke cewa abinda ake nufi da al-ashhurul hurmu su ne dai can da aka ce fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah. Ina fata an fahimta. Don haka idan waɗannan watanni guda hudu suka ƙare, waɗanda za su fara daga zulhijja su ƙare rabi'u thani, faqatul mushrikeena haythu wajadtumuhum, duk inda kuka samu mushrikai za ku yake su. Kun ga dai sai waɗanda dai kuka yi alƙawari da su a baya, illal ladina ahadtum wato min al mushrikeena thumma lam yanqusukum shay'an, wa khudhuhum wahsuruhum, ku kama su sannan kuma ku kuntata musu. Lafazin alhasru shine kuntatawa mutum, an gane ku. Wa qa'udu lahum kull marsad, ku tsaya musu a dukkan wata madakata. Marsad wato makanin rasad kenan, wato wuri da kake jiran wani ya zo dan ka kama shi. Fa in tabu, in sun tuba daga shirka sun tsantsanta tauhidi ga Allah, sun kuma tsantsanta biyayya ga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa aqamu salata kuma suka tsayar da sallah, wa atu zakata kuma suka bayar da zakka, fa khallu sabilahum, to ba ku ba tare su a dukkan wata madakata, ba ku ba ya kasu, sai ku kyale su. Inna allaha ghafurur rahim, abinda suka yi na baya ubangiji mai gafara ne mai jin kai ne, ya gafartawa abinda suka yi baya bayan yanzu sun furta kalmar shahada. Tunda al-islam yujibu ma qablahu, idan mutum ya furta kalmar shahada a yanzu ko da yayi shekara 100 yana shirka, an riga an yafe masa kuma gaba daya. Sai Allah ce وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين
المتقين. وإن أحد من المشركين استجارك إذا أنسى wani cikin mushrikai ya nemi tsaronka da kariyarka fa'ajirhu to ka bashi wannan tsaro da kariya hatta yasma'a kalam Allah har ya samu dama ya zo ya ji zancen ubangiji summa ablighu ma'amana sannan ka isar da shi da yan rakiya har ya zuwa ga wurin amincinsa inda zai ji ya amintu ya hau tudun mun tsira zalika bi annahum qaumun la ya'lamun an bayar da wannan dama na sa'i shigowa kasar ku su saurari alqur'ani saboda su mutane ne wanda ba su da ilimi ma'ana bayan saukar da waɗancan ayoyi na bara'a kaga kenan an yanke dukkan wata alaka mutanen da suke tare da annabi cikin mummune suna tare da shi mutanen da ke maka tare da kafirai suna tare da su wanda suke waɗansu garuruka na kafirai suna tare da su ko da wani wanda ba musulmi ba ya yi nufin ya zo madina baya da wannan damar tunda an ce faizan salakal ashurul hurumu faqatul mushrikeena haythu wajadtumuhum to kuma sai zanto daga cikin kafirai daga cikin waɗanda ba musulmin ba akwai waɗanda suke da sha'awar su zo su saurari annabi su suna cikin shakka cewa shin abin da zo da shi gaskiya ne ko bata ne daidai ne ko ba daidai bane ba galibi ba su samu ganin annabi ba su da shi sannan ba su rayu da wani musulmi ba su da musulmi suna jin labarai ne daga nesa shi ko labari idan yayi nisa zai iya gutsurewa a hanya ya je ba daidai ba yanzu idan ka kawo wata kissa ka aika da ita wani gari wane ya ji ga wane wane ya ji ga wane karshen ta kafin ta karasa can an ji mata ciwo a hanya an ƙara an ragi an yi sharhi an yi menene da sauransu to sai suke da sha'awar ina ma a ba su dama su je su ji annabi su da kansu ba ta hanyar sako ba to masu irin wannan bukatar sai Allah ya saukar da wannan aya dan kare bukatar su duk da ba musulmi bane ba aka ce da annabi tunda an ce an yanke ba kowa da kowa amma kuma an bar wata kofa wa in ahadun minal mushrikina istajaraka lafazin in anan shartiyya ce ahadun fa'ili ne fi'ilinsa ana kaddara shi yufassiruhu ma ba'dahu abin nufi wa in istajaraka ahadun minal mushrikina idan wani cikin mushrikai cikin waɗanda ba musulmai ba ya nemi kariyarka yace ina son in shigo ƙasarka ko ƙasarku amma ƙarƙashin kariyarka da kulawarka a bani dama zan zo in yi kwana 4 in yi kwana 5 kwana 6 wata 1 abinda bai kai haka ba zan zo in yi wannan kwanaki amma ka bani kariya Allah ce idan an samu ɗaya daga cikin su ya nemi wannan bukata fa ajirhu to ka bashi kariya din hatta yasma kalam Allah har ya zo ya samu daman jin zancen ubangiji tunda sha'awarsa ta zo garin yana so ne ya ji annabi daga bakin annabin kai tsaye ba daga ya ji maganar annabi ba daga bakin wani ba ba daga bakin yan kunji ba kai tsaye daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam to wannan duk wanda yake son yi wa kansa adalci haka ya kamata ya yi idan ya ji an ce wani ya ce kaza sai ka nemi wani ka ji kaza din nan daga bakin shi kai tsaye wani ya ce kaza sai ka nemi wani ka ji kaza daga bakinsa kai tsaye nan ne zaka gane gaskiyar zance ko kuma ƙaryar zance fa ajirhu hatta yasma kalam Allah in wani ya ce yana son wannan ka bashi wannan kariya ya zo ya zauna a garin musulmai din hatta yasma kalam Allah dan a bashi dama ya ji zancen ubangiji wannan ko bai shafi annabi kadai ba ko kai daga cikin ɗaiɗaikun mutane kana cikin daula ta musulunci wani wanda ba musulmi ba abokinka a wata ƙasa an haramta mishi shigowa ƙasar kana da damar ka nemi a baka izinin shigowarsa kariyarsa na hannunka to sai a sanar da ƙasa kariyar wane da zai zo tana hannun wane yana cikin amincin wane da haka idan an ketawa bakonsa alfarma kamar shi aka ketawa alfarma idan ka ce ka ba wani kariya wanda ba musulmi ba ya zo garin ka yi waɗansu kwanaki ya tafi to dole ne sauran yan uwanka musulmi su girmama wannan kariyar da ka bashi idan suka cuce shi kamar sun cuce ka ne kai musulmi to menene hikimar a bar shi dan idan ya zo zai ga yadda kuke ko musulmi zai ga mujtama na musulunci environment din musulmi mu'amalolinku kasuwanninku zai ji kiran sallah zai ji kira'a zai ji wa'azi zai ji hadisi zai ji tafsiri zai ga yadda kuke mu'amala watakila hakan ya ja hankalinsa shi ma ya furta kalmar shahada kaga an bude wannan kofa dan amfanin da'awa ta musulunci wanda ke nuna da'awa tana da muhimmanci kuma dan amfanin isar da ita da baki dan hatta yasma har ya ji hatta yasma kalam Allah ya ji zancen Allah yadda yake dan yanzu ko da wani wanda ba musulmi ba yana jin zantukan musulmi ba lalle bane zanto ya ji zancen Allah daga bakin su ya ji zantukan su karan kansu daga bakunan su zantukan su da suke na rashin gaskiya zantukan su na saba alkawali zantukan wannan ba zai tasiri wajen yin musulunta ba amma in zai ji zancen Allah yadda yake to lalle zai kwankwasa murfin zuciyarsa wannan na iya sa ya musulunta shine fa ajirhu hatta yasma kalam Allah
thumma ablighu ma'amana. In ya ce ya gama kwanakin da zai to sai a raka shi har zuwa kan iyakar ƙasa dan kar waɗansu 'yan ta'adda su bi shi hanya, kar waɗansu 'yan ba daidai ba su bi shi a hanya su yi masa ba daidai ba, har sai ya shiga daidai ƙasar su shikenan sai a kyale shi ya tafi sa. Kaga an ba shi zaɓi, ba a tursasa masa ba cewa tunda ka zo ka zauna dole sai ka yi kalmar shahada domin la ikraha fid din, amma an ba shi dama ya ji, ya yi saurare, ya yi amfani da hankalinsa ya zartar da hukunci. Wannan shine hakikanin musulunci. zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Allah ce kaifa yakunu lil mushrikeena ahadun inda Allah wa inda rasulih, ta yaya mushrikai za su ribaci wani alkawali a wurin Allah, su mori wani alkawali a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ai babu su ba samun irin wannan alkawalin illa allazina ahadtum indal masjidil haram, sai fa waɗanda kuka riga kuka kulla alkawali da su a masallaci mai alfarma. Wato yanzu kowane alkawali an yanke sai waɗanda kuka yi alkawali da su a sulhun hudaybiya da aka yi, su ne illal ladina ahadtum indal masjidil haram. Sulhul hudaybiya a shekara ta 6, waɗannan a tsire musu alkawalin su matukar ba su warware ba. Fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum, matukar sun kiyaye muku alkawalin ku to kuma ku kiyaye musu nasu. Wannan na nufin idan sun keta muku naku fa kuma za ku keta musu nasu kenan. Fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum inna allaha yuhibbul muttaqin, lalle ubangiji ta'ala yana kaunar masu takawa. Kaga wajen mu'amalanta kafare Allah ke cewa ayi takawa, ma'ana kada ku cuci wani wanda ba musulmi ba kawai dan shi ba musulmi bane cikin abin da Allah bai ba ku izini ba, kar ku yi wani abu game da shi ku shiga haƙƙinsa, to ina ga dan uwanka musulmi. Ana maimaita takawa, an maimaita a can, an maimaita a nan gurin. A can aka ce illal ladina ahadtum min al mushrikin thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahadan fa atimmu ilayhim ahadahum ila muddatihim, sai aka ce inna allaha yuhibbul muttaqin. Anan ma aka ce famastaqamu lakum fastaqimu lahum, sai aka sake cewa inna allaha yuhibbul muttaqin, dan annana muhimmancin takawa. Ashe ka'idoji na zaman tare, ka'idoji na a zauna lafiya da musulunci ya shimfiɗa, in sun gudana tsakaninka da wanda ba musulmi ba, wato dole ne ka kiyaye masa, to ina ga musulmi dan uwanka, min babu aula ka kiyaye wa dan uwanka musulmi wannan. In game da wanda ba musulmi ba an ce Allah na buƙatar ka yi takawa, ina game da dan uwanka musulmi, min babu aula a ce ka yi takawa. Amma yau ina takawa a cikin mu'amaloli da dama daga cikin mu, ko a harkar kasuwa, ko a harkar siyasa, ko a harkar zaman tare, ko a harkar addini, ko a wata harka ta duniya. Ina ne, wane ne wanda bakinsa ke nuna maka takawa cikin duk abin da mutum ya ga dama zai fito da shi daga bakinsa ba tare da kiyaye Allah ya ce ai ko Allah bai ce ai ba. To Allah ya tsare. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. وبنجي كيف معناه ده كيف يكون للمشركين أحد عند الله وعند رسوله din da yake nan. Kaifa ta yaya za a ce a tsare musu alƙawali wa in yazharu alaikum alhalin inda za su samu galaba a kanku la yarqubu fikum illan wala dhimma, ba za su kiyaye muku illan kusanci ba, kusanci na jini, uwa ɗaya uba ɗaya, dangin uwa dangin uba. In dai kafirai suka ci nasara akan ku ba sa kiyaye muku martaba ta dangantakar jini, wala zimma, sannan ba sa kiyaye alfarma na alƙawalin ku da su. Yurdunakum bi afwahihim, suna nuna muku sun yarda da ku da bakunan su, wa ta'aba qulubuhum, amma zukatansu suna kin ku, wa aktharuhum fasiqun, mafiya yawan su wato fasikai ne, abin nufi kafirai ne. Lallafazin alfisk yana zuwa da ma'anan kafirci. Afaman kana mu'minan كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا فمأواهم النار فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. الفسق بمعنى الكفر. لا يرقب فيكم إلا ولا ذمة
ba za su kiyaye muku dangantaka ta jini ba za su kiyaye muku alkawali ba ko da kun yi da su yurdunakum bi afwahihim suna nuna muku sun yarda da ku da bakunan su wa ta'aba qulubuhum zakatan su kuma suna kin ku wa aktharuhum fasiqun da yawan su kafirai ne. Abin nufi a nan gurin ubangiji ta'ala yana sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗansu nau'ika cikin kafirai waɗanda ba sa martaba alkawali. Daga cikin su akwai yahudawa alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun, inda so dubu za su yi alkawali so dubu za su warware shi. Fa bima naqadhum mithaqahum wa kufrihim bi ayati Allah, warware alkawali a wurin su abu ne mai sauki. To irin waɗannan dan me zaka amunta da alkawalin su idan sun yi alkawali da kai? Yanzu alkawali da yarjejeniya nawa aka kulla tsakanin Yahudawa da Filistinawa? A tafi a kirga, tafi sau shurin masaki, amma kuma ta tafi a shirme, babu guda ɗaya da take aiki. To duk irin waɗanda yau da gobe ta nuna ba sa iya kiyaye alkawali, to kasu yaudare ku da alkawalinsu. Amma irin wanda yau da gobe ta nuna suna da ƙoƙarin rike alkawali, to sai ku kiyaye musu alkawalinsu. Ma'ana ayoyi suna faɗakar da kai, kar ka zama bagidaje, kar ka zama wanda za a ruɗe shi da roman baka da magana mai daɗi, amma kuma a ƙulle yadda za a kashe shi ko a cutar da shi ba tare da ya sani ba. Kai wayayye ne, kakan auna ababen da suka faru jiya da shekaran jiya don ka yi hukunci akan yau, ka yi hasashe na me zai faru gobe ko jibi. Ina fatan kun fahimta. Yurdunakum bi afwahihim wa taba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Allah ce ishtaraw bi ayati llahi thamanan qalila. Sun musanya ayoyin Allah da wani dan farashi kankane na rayuwar duniya. Abin nufi su boye ayoyin bisa ga wani girma ko daraja da za su samu a wajen mabiya. Fasaddu an sabili, suka kautar da mutane daga tafarkin Allah. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Lalle su kam abinda suke aikatawa ya munana, ya kai matuƙa wajen muni. Allah ce la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Irin waɗannan kafiran la yarqubuna fi mu'minin illan, ba za su taɓa kiyayewa mummuni wani dangantaka ta jini ba, wala zimma ko alƙawali na zaman lafiya. Wa ulaika humul mu'tadun, lalle irin waɗannan su ne masu ƙetare iyaka, wanda duk lokacin da suka yi alƙawali da kuma za su saba. Da haka sai ku faɗa ku, kar ku rudu da roman bakan da za su yi muku. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. فإن تابوا أما إذا سنتوبا daga abin da suke na shirka ko bautar wani Allah ko sanya ma Allah kishiya ko jingina masa ɗa ko jingina masa mace ko siffanta shi da tawaya, in har sun tuba daga wannan, wa aqamu salata kuma suka zo suka tsayar da sallah, wa atawu zakata kuma suka bayar da zakka, fa ikhwanukum fid din, to sun zama yan uwanku kenan a cikin addini. Ma'ana idan ba su yi wannan ba su zama yan uwanku cikin addini ba. Waɗannan ababe guda uku dole sai da su. Abu na farko tuba tabbatacciya daga shirka, daga kafirci. Abu na biyu iqamatu salat, tsayar da sallah. Abu na uku ita'u zakati, bayar da zakka. To shi yasa da yawa daga cikin malamai na salaf suka kafa hujja da wannan ayar bisa ga cewa mutumin da ya bar sallah da ganganci baya yin ta ba tare da wani uzuri ba a shari'ance, ko da yana itikadin wajibcin ta, ya kafirta. Aka ce menene hujja ku? Suka ce Allah ya ce da kafirai fa in tabu, sannan wa aqamus salata, sannan wa atawuz zakata, sannan fa ikhwanukum fid din. Ma'ana babu yanda za a yi a tabbatar da dangantakar mu da mutum cikin addini sai yana sai yana sallah. Kenan idza lam yatub ko kuma taba wa lam yuqimis sala ko kuma aqama salata wa lam yuaddi zaka fa laysa bi akhin lana fid din. Ma'ana in sun tuba kadai ba sa sallah, sun zama yan uwan mu cikin addini? Ba su zama yan uwan mu cikin addini ba. Wannan ita ce hujja daga cikin hujjojin malaman da suke ganin wanda baya sallah da ganganci ya kafirta. Waɗansu malaman suna da fahimtar cewa a'a idan ya kudurce wajibcinta a zuciya, ya yadda wajibi ce, amma san zuciya da sakaci da rinjaye ce dan ya hana shi, wannan ba za a ce masa ya kafirta ba, yana nan a matsayinsa na musulmi. Sai dai duk da haka za a kashe shi a matsayin haddi, ba wai za a kashe shi ba a matsayin yayi ridda. Haka waɗansu malamai suka tafi gadi kamar da magabata suka saba kai. Allah ce mai وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر
فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدعوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. Ubangiji ce wa in nakathu aymanahum idan sun warware alkawallansu min ba'di ahadihim bayan ƙulla alkawalin wa ta'anu fi dinikum kuma suka yi suka cikin addininku suka soki Allah suka siffanta shi da abin da bai dace ba suka faɗa aka ji suka rubuta aka gani cikin littattafai da jaridu da magazin su ta'anu fi dinikum kenan ko suka soki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in har sun yi irin wannan faqatilu a'immatal kufri to ku yaki shugabannin kafiran innahum la aymana lahum su kam ba su da wani kiyaye alkawali kenan ku yaƙe su la'allahum yantahun domin su daina abin da suke yi na warware alkawali su daina abin da suke yi na suka cikin addinin musulunci bangaren ta guda uku ne ko dai mutum ya soki doka daga cikin dokokin addinin ya ambaci sallah ya yi mata dariya ya yi mata izgili ya ambaci zakka ya yi mata dariya hudud da Allah ya shar'anta cikin alkur'ani mutum ya dauka cewa kauyanci ne ko wani barbarian abin nan ne hukunci irin waɗannan duk ya zama suka cikin addini ko mutum ya soki Allah kamar yadda fafaroma ya yi kwanan nan ma'ana ya zargi ubangiji subhanahu wataala ya siffanta shi da siffofi na kazanta ko mutum ya soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wanda wani arne ya a Denmark to dukan waɗannan suka ne cikin addini idan har kafirai suka warware alƙawarin zaman lafiya tsakaninku da su kuma suka yi suka cikin addininku Allah ce to ya saki hannunku faqatilu a'immatal kufr ko yaki su shugabannin kafirai din innahum la aymana lahum ba su da rike alƙawari ko yaƙe su saboda mai la'allahum yantahun mai yiwa su daina abin da suke yi na sukan addinin musulunci na faɗin bakar magana game da addinin musulunci amma idan kuka zauna haka to ba za su daina ba amma in kun yaƙe su wana za su daina kenan kaga wannan nauyi ne da Allah madaukakin sarki ya daura shi ga dukkan dauloli na musulmai ga dukkan waɗanda ake kira Islamic countries wanda yawan su ya kai kusan 50 a duniyar nan in karere za ka samu kasashe dai 10 zuwa 15 zuwa 20 waɗanda lalle waɗannan kasashe ne na musulmai tsantsa ko musulmi gaba ɗaya ko musulmi sun zamanto over 90% sama da kashi 90 cikin 100 to kaga waɗannan nauyi ne a kansu dan ni da kai da mu da su ba mu da ikon mu kafa tutar jihadi a kofar masallaci in cewa mutane ku zo mu bi ni gani daga dambuwar ranar jihadi ba ni da wannan horomin amma shugabanni su Allah ya dora wannan nauyin ma'ana akwai abin da za su yi guda ɗaya inda kasashen da suke da wakilci kadai a Vatican daga cikin kasashen musulmai suka ce sun kori jakadan Vatican daga kasarsu na kasarsu ya dawo daga Vatican wannan kadai ya isa ya lakuta hancin fafaroma amma ba su yi ba ballantana a ce dukkan wani jakada da ke wata ƙasa wadda ta goyi bayan waɗancan munanan maganganu ko ta yada a jaridunta in dai wannan jakadar na ƙasar musulmi ne na Saudiya na Kuwait na kaza na Misra na Algeria na wane ne to an janye shi har sai sun ba da haƙuri kan rashin mutuncin da suka yi da shi kenan magana ta riga ta ƙare amma ba mai yi magana sai malamai ɗaya su ma ba duka ba wanda wannan ke nuna rauni na al'ummar musulmi kuma shi ya kawo raini a idan kafirai a mataki na duniya da haka dai ya ƴan uwa musulmi waɗannan ayoyi aiki da su wajibi ne sai dai aiki da su na kasancewa ne ƙarƙashin umbrella ta shugabancin musulunci wani mutum shi kaɗai waɗansu mutane su kaɗai ba su wakiltar miliyoyin musulmi su ce za su yi a madadin sauran dole ne sai an samu wani kaso mai yawa na musulmi kuma a samu shugabancin da ya siffanta da ilimi shugabancin da ya siffanta da tsoron Allah shugabancin da ya siffanta da gogewa a rayuwa ba ɗanyen shugabanci ba shataf wanda bai san komai ba a rayuwa haka kawai ya ce zai ja mutane su je su yi abin da ƙila barinsa shi ya fi yinsa alkhairi saboda jahilci saboda daƙilewar kwakwalwa amma wajibi ne akan al'umma kan ta samar da wannan to kuma shugabanci ba ma iya cewa a yau
mun yi wa malam Sa'idu mubaya'a ko ku ce kun yi mun mubaya'a. Shugaba Ubangiji subhanahu wata'ala ke samar da shi ta wata hanyar da ya fi saninta. Tsoron Allah mutum ke bayyana shi a cikin mutane, takawarsa ke bayyana shi a cikin mutane, fadin iliminsa da gogayyarsa a rayuwa ke bayyana shi a cikin mutane, har jama'a maza mata yara tsofaffi da magidanta da tsakatsakiya su ji sun sakankance da wane ya kamata ya zama shugabanmu. To a irin wannan in an samu wannan yanayin wanda yana zuwa ajilan au ajilan, zai zo ko a kusa ko a nesa, baka da ikon ka jawo lokacin in bai yi ba, in kuma ya zo ko baka isa ka dakatar da shi ba. Sannan in lokacin wani ya jawo lokacin kafin ya yi kuma ba zai yiwu ba, dole Ubangiji ta'ala ya sanya wa kowane abu lokaci. Kulli shay'in qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadar, kowane abu ya sa masa kadar dinsa lokacin faruwarsa. Dan haka wannan dai shine abin lura. Ayoyi suna magana a matsayin musulmi gaba daya, amma karkashin jagoranci na bai daya, ba shugabancin wani mutum shi kadai da zai shugabanci waɗansu mutane da ba su kai kashi 2 cikin 100 in an kwatanta da sauran musulmi ba. A ce 2 cikin 100 za su wakilci sauran, babu wannan cikin addini. Za su yi magana da yawun sauran, babu wannan cikin addini. Dole ne ka haɗu ya haɗu su haɗu, sannan sai a samar da shugabanci bai ɗaya. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum, Ubangiji ce ku yaƙe su, Ubangiji ta'ala na sanya musu azaba ne da hannayenku. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين. kafin nan ubangiji ce ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, shin ba za ku yaƙi mutanen da suka warware alƙawalin su ba? Anan Allah ya ce a yaƙe su dan sun yi mai sun warware alƙawali. Shine hadisi ya tabbata daga ɗaya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Huzaifa ibn al-Yaman, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya rawaito cikin tafsirinsa. Yace waɗannan mutane da aka ce ku yaƙe su, yace an alakanta yaƙin su da warware alƙawali. In nakathu aymanahum, in sun warware, kenan in ba su warware ba fa ba za ku yaƙe su ba. Da haka yace ma qutila ahlu hadhihi al-ayati ba'du, har ya zuwa yanzu ba a riga an yaƙi ma'abuta wannan aya ba. Yana nufin da suka ji an saukar da wannan ayar sai suka rike alƙawalin. To dama Allah kuma ya alakanta ya kasu da me warware, wa inna kathu aymanahum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu, shine jawabu in din kenan, jawabu shart. Ina fata an fahimta. Ubangiji ce ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, shin ba za ku yaki mutanen da suka warware alƙawalin su ba? Wa hammu bi ikhrajir rasul, har suka yi yankurin fitar da annabi daga cikin garinsa. Wa hum bada'ukum awwala marra, alhalin su suka fara yaƙarku a karan fari. A takshawnahum, shin kuna jin tsoron su ne? Fallahu ahaqqu an takshawhu in kuntum mu'minin, Ubangiji ta'ala shine yafi cancantar ku tsorace shi in dai kun kasance ku mu'mine ne. Ubangiji ce qatiluhum, ku yaƙe su, yu'adhibuhum Allahu bi aydikum, Allah na sanya musu azaba da hannayenku, wa yukhzihim, ya kunyatar da su, ya kaskantar da su, wa yansurkum alaihim, ya taimake ku a kansu, wa yashfi sudura qaumin mu'minin, wato kuma ya warkar da damuwar da take cikin zukatan waɗansu daga cikin mummunai. Waɗannan ayoyi kamar yadda na faɗa, Huzaifa yana cewa ma qutila ahlu hadhihi al-ayati ba'du, amma waɗansu daga cikin malamai suka ce ayar tana magana akan da Yusuf Qurayshawa. Da farko da aka ce a warware alƙawari da kowa, an ce a tsare musu, illal ladzina ahadtum inda al-masjid al-haram famastaqamu lakum fastaqimu lahum. To amma sai ya kasance akwai wata kabila daga cikin kabilun Larabawa da suke makwabtaka da Makka, sun yi alkawari na yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su wannan kabilar suna yaƙi da wata kabilar wadda ita waccan kabilar tana da ƙawance da Qurayshawa, wato waɗannan suna da ƙawance da Annabi, wancan kuma suna da ƙawance da Qurayshawa. To ga ka'idar yarjejeniyar Annabi tsakanin shi da su, idan har Annabi ya taimaka wa waɗannan da yake kawance da su don su yaƙi waɗancan masu kawance da Qurayshawa, to kamar ya taimaka a yaƙi Qurayshawa ne. Haka su ma Qurayshawa in suka taimaka wa wanda suke kawance da su don a yaƙi wanda suke kawance da Annabi, to kamar sun taimaka a yaƙi Annabi ne, kaga sun warware alƙawari. To Qurayshawa sai suka yi iyakacin nasu kokari, ba su warware wa Annabi alƙawarinsa ba.
amma sai suka je suka taimakawa wata kabila da take kawance da su kansu yaƙi kabilar da take kawance da annabi. To wannan abin da suka yi sai aka ambace shi da suna warware alƙawari. Dan haka wannan bangare na aya ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum da su ake. Shin ba za ku yaƙi mutanen da suka warware alƙawarin su ba? Kasa ce ai mu ba mu yaƙe ku ba, ai kun yaƙi waɗanda suke mu kuma suna kawance da mu, kamar kun yaƙe mu kenan. An gane ku? Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli, kuma in ma ba su yaƙe ku ba a yanzu, a da can ba sun yi ƙoƙarin korar annabi ba daga cikin garin Makka, wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila. Ai da sun yi wannan yunkurin a da. To wannan yunkurin na da yanzu da suka taimaka wa wancan sai aka hada da yunkurin su na da kuma mu'amalar su ta yanzu. Kaga kenan nakasu aymanahum ta hanyar taimakon a yaki kawayen wanda suke kawance da annabi, wa hammu bi ikhrajir rasuli ada wa hum bada'ukum awwala marra, kuma su suka fara yakar ku a filin Badar dan su suka ce ayi yaki ba ku ne kuka ce sai ayi yaki ba. A takshawnahum, za ku tsorace su ne, fallahu ahaqqu an takshawhu in kuntum mu'minin, shine qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yuzhibu ghaiza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun hakim. Karashin wannan sai dai gobe idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Gobe akwai lacca a jami'a wajen saukar alqur'ani ta kungiyar ɗalibai musulmi, sannan kuma akwai lacca da za a yi a BRTV kamar yadda kuka sani, amma alƙawali na dai na jami'a shine karan fari shi zan fara zuwa in sauke kafin in ga yiwuwar na biyun, tunda akwai sauran manyan malamai wanda akwai wakilci. Assalamu alaikum.